platform din da ya fito, wannan jiya ya fito yadda kuka ga smart energy haka yake, ma wannan kwanan shi ɗaya da fitowa. Yanzu gashi mun shiga cikin shi. Idan ka shiga za ka yi rijistar shi. Farko idan ka rijista za su baka 700 bonus. To ga in kana so ka yi downloading din application din, gashi nan download app, ga bank card, ga kuma withdrawal, ga wannan mai referral link inda za ka ɗauki link ɗin ka tura wani ya rijista da shi, ko kuma ka dandana rank ɗin nan. To nan ma dai za ka gani. To nan kuma wajen home ɗin nan, a nan za ka ga mashinan da za ka siya. Akwai mashin na 3,000 shine farko, kullum za ka dinga samun 7% na wannan 3,000. Kaga kenan za ka dinga samun 210 kenan. Na 10,000 za ka dinga samun 7.5. to idan ka lissafa dai shi ma dai abin da za ka dinga samu kwana 50 shine za ka yi kwana 50 kana samun wannan 7% na 30,000 8%. Idan ka lissafa 8% na 30,000 zai kama 4,200 kwana 50. Shi kuma na 50,000 8.5 za ka dinga samu. Ok, na 30,000 shine za ka dinga samun 2,200, na 50,000 kuma 4,200 kwana 50 za ka dinga samu. Gaskiya abin rin ne, kaga duk wani platform idan ya fito inda ka shige shi yana sabo za ka samu alheri da shi gaskiya. Kuma wannan jiya aka yi launching din shi. Idan ka shiga ka zamto a na farko za ka samu alheri. Kuma idan mutum ya yi rijista da link ɗinka ya yi depositing, akwai wani percentage da za ka dinga samu. Gaskiya abin ne. Idan ka gama nan za ka shiga ka saka details ɗinka na banki inda za ka dinga withdraw kenan. Kuma da ka yi withdraw minti 2 ya yi yawa sun saka maka kuɗinka. Yawa na manta ba nuna muku yadda za ku yi saka kuɗin ba. Kamar yanzu in za mu saka na 3,000 nan, za mu danna invest now din nan, to za mu danna buy now again, za mu daɗa danna. Yawa to kun ga 3,000 ta nan sai ka danna depositing. Yawa to zai nuno maka nan ga sunan account din, sai kai copy din account number ka je kai musu depositing. Za ka copy narration link din nan shi ma ka sa shi, sai ka je nan inda aka sa upload din nan, wannan kudin da ka sa musu sai ka tura musu da receipt din nan, kuma sai ka saka sunanka kamar dai yadda ake depositing da cikin smart energy, sai ka danna submitting. To da ka danna submitting ka danna yes, to komai yayi successful kenan. To a nan my coin din nan, a nan za ka ga sun sama kudinka, to sai ka je ka siya mashin din da kake so. Normal yake wannan, ba shi da matsala gaskiya. Abinda mutum bai gane ba sai ya min magana, sai na mishi bayani. Amma insha Allah wannan bayanin da nema mutum